الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Yau Allah cikin ikonsa da rahmarsa har mun shigo kwana ta 16 yau da fara azumin Ramadan mai albarka. Sannu kwanakin suna son cewa muna roƙo Allah ya ƙara haɓaka imaninmu, ya karɓi ayyukanmu, ya gyara mana waɗanda suka lalace. Allah ya kyashe mu da lalacewan aiki. To da daɗewa na kasance a tafsirinmu musamman a Kaduna a da, nakan shigar da wani abu da muke kira jelar raƙumi, wanda mukan ɗan ɗauko sahabi ɗaya biyu uku mu faɗi wani abu nasu na sahabbai da darajarsu saboda ƙara fito da maziyya da daraja ta sahabbai. To wannan abun ya dawo da yardan Allah, ko da dai ba da lokaci tsaye ba. Da haka zan ɗauko muku ayata 171 da 72 da 73 da 5 a cikin suratu Ali Imran. Wani abu ne da ya faru, wato bayan an yi yakin Uhud, kafin mu je ga amsa tambayoyi, bayan an yi yakin Uhud, shekara ta nawa aka yakin Uhud? Shekara ta 3. An yakin Badar shekara ta 2 da zuwa Madina. Sai kafar Makka da suka koma, da suka ga irin faɗowa warwas da suka yi a Badar, to sai girman kansu ke gaya musu ku je ku sake shiri. Har tarihi na nuna cewa sai da matar sarkin Makka a lokacin, Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, ta yi kwalkwabo, ta aske kanta, ta ce da mijinta, kar ka sake taɓa ni har sai an ɗau fansa kan wanda ya kashe ubana, wato Utba, wanda Hamza ne kashe shi. Allah ya ƙara masa yadda. Da suka fito yakin Uhud shekara ta 3, suka fito da mutane da yawa, da su 3,000 kafar Makka. Matan suka sa su baya, mazan na gaba. Ko da wani baƙureshe namiji ma zai ce zai juya da gudu, in ya kalli matarsa, to gudun kare abin kunya sai sa kai a ci gaba da tafiya. Suka fito suna kiɗa, suna rera waka, suna nahnu banatu tariq namshi ala namariq in tuqbilu nu'amika. Magana dai aka je aka yakin Uhud. A yakin Uhud kowa san abin da ya faru. Ka ce ba a samu galaba ba, kafirai suka samu nasara ta sama-sama saboda kuskure da ya faru, barin inda annabi ce su tsaya. Wannan yaƙi ba shi muke magana kai ba, tukun yaƙin Uhud din. Ran Asabar aka yaƙin Uhud, ranar Asabar da safe, shekara ta 3 bayan hijira. Sahabai guda 70 suka yi shahada. Da yawa sun jigata, ana cikin rauni. Washe gari Lahadi, kafiran Makka bayan sun juya da ba za su tafi, sai suka je suka yi sansani a hanyar su ta koma Makka a wani wuri da ake kira Ar-Rauha. Ar-Rauha a yanzu da nake muku magana, tsakaninta da Madina kilomita 75 ne, wasu sun ce 80. Amma fitaccen malamin tarihin nan na hadisi, Dr. Abdul Wahab Al-Tarairi na Jami'atul Imam da ke Riyadh, yake cewa kilomita 75 ne, kusan kamar kace daga nan Kano ne zuwa Zaria. To sai kafar Makka suka sai suka je wurin, suka yi sansani. Ba su shiga Makka din ba, suna ganin tare da sun samu nasara, amma sun san
zafin nama na sahabbai sai suka yi nesa nesa. To sai Abu Sufyan sarkin Makka sai ya ga wata tawaga ta Larabawa za su wuce ta Madina zuwa harkokin su, da Allah ku zo, ina da sako gare ku, ku je ku gaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad yake cewa da bai imani ba lokacin, ga mun za mu dawo, za mu dawo. To me za ka ba mu? Ya ce in kuka yi abin da na ce, mala'atu kisakum zabiba, kowa zan cika masa jakarsa da zabibi. Ba shi a lokacin ka bashi zabibi kusan kamar yau ka ce ka cika mutum aljihu da nairori ne. Suka je kuwa suka samu zala suka ce ya Muhammad, kamar da suke faɗa, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Za su sake dawowa. Annabi ce haka ne, inna lillahi wa inna ilaihi. Manzala ce kowa ya fito. To nan zaka ƙara sanin ƙwarin imanin sahabbai da darajarsu da ƙimarsu da yin su dan Allah. Jefa aka yi yakin Uhud, ba su gama binne mawatansu ba, ga rauni jikinsu malan. Annabi ce a sake ɗaura ɗamara. Sai manzo Allah ce amma duk wanda bai je yakin Uhud ba, bai fito jiya ba, kare fito ya bi mu. Ka ji wani ikon Allah. Kada wanda ya fito, duk wanda bai je Uhud ba je jiya. Saraka suka fito suka kama hanya, sai suka je suka yi sansani a wani wuri da ake kira Hamra'ul Asad. Tana nan kusa da Madina a yau. Ta zama kamar housing estate, kamar ka ce kun housing estate. Hamra'ul Asad. A lokacin fili ne fetal, kuma wurin za ga duwatsun tsaunuka ne jajaye, kila shi za aka ce Hamra'ul Asad. Sahabbai suka je suka yi sansani a wurin. To har akwai wasu sahabbai mutum biyu daga kabilar Banu Abdul Ashhal, 'yan Madina ne. Ɗaya ce to wani yanzu manzon Allah ya fita mu zauna a gida, ko da jiya mun ga jina-jina muke cikin rauni, rauninka ya fi nawa. Ya ce kaga abin da za a yi saɓani a wuya. La ilaha illallah. Sam ba zai yi ba a ce manzon Allah ya fita muna gida, wa rasulullah fil kharij. Saɓani a wuya, tunda naka raunin ya fi nawa. In ka gaji ka sauke ni, ɗauke ka haka za mu tafi. Allah dai ya ga muna wajen fili. Haba jama'a, gaya min mai imanin da za a yi wannan a yau a ce to a sake saɓi ga mutum ya fita, ba kuma kuɗi zai samu ba, ba kuma duniya zai samu ba. Malam suka fita suka yi sun sani Hamra'ul. Nabi ce duk wanda bai je Uhud ba kare zo. Amma sai ga wani sahabi ɗaya, shi bai je Uhudun ba, ya zo da gudu kamar zai kuka. Ya ce ya Rasulullah, ga abin da ya hana ni zuwa Uhud, karka banda ban fita wannan yakin ba. Annabi ya kyale shi. Shine akan yi tambaya a fagen wasu kokarin ilimi game da sahabbai, aka ce wani sahabi ne wannan. Ko na je muku tambayar, ku je ku nemo. Wani sahabi ne. Allah ce duk wanda bai je yakin Uhud ba, banda shi ba zai fito zuwa Hamra'ul Asad ba. Ma wannan sahabin aka bashi exception, Annabi ya daga masa kafa. Yana da matsayi babba. Wani sahabi ne wannan, tambayar ki. Mu kuma hannunka mai sanda, yana cikin sahabban nan da suka fi kowa yawan hadisi mutum 7. Waye? Inda an sa ku faɗa. Ibn Umar ba shi bane. Ibn Mas'ud ba shi bane. Wani ne gaya maka. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ne. Ya salam. To shi Jabir an ce bai samu damun zuwa Uhud ba, saboda baban shi Abdullahi ibn Amr ibn Haram an kashe shi, ko yana halin fitar rai ne yake ce da Jabir to na barka da kanne mata wajen guda 9, kuma ga karancin abin hannu. Wannan yasa bai samu zuwa ba. Annabi ya daga masa kafa. Kaga ai Jabiru yana cikin sahabban nan masu ruwayan hadisi guda 7. wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Hurairah yalihi ibn Umar
wa anasun wal bahru kal hudri wa jabirun wa zawjatun nabiy. Ji Suyuti da yake bayanin wasu yawan riwayar hadisi, Jabir da Abdullah. Saboda haka sabai suka tafi inda ake kira, to shine fa Allah ya kalli irin wannan jajircewa tasu ya saukar da ayoyin nan wajen guda biyar a suratu al-imran. inna allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. سيتي إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياء. Allah ta'ala ya ce waɗannan da suka miƙa wuya ga kiran Allah bayan rauni, bayan kisa da suka gamu da shi a yakin Uhud duka jiya, madu da suka sake fitowa suka yi zuga, wannan adadin da suka rage su suka je yakin, banda Jabir da aka ba shi dama, su suka tafi yakin. Allah ta'ala ce alladhina qala lahumun nas, sunan da kafirai ke tare su, innan nas qad jama'u lakum. Wannan wakilin wa Abu Sufyan, wanda ya ce je ka gaya mai sako, zan cika maka jaka da zabibi, shine je yake gaya manzon Allah mutane ba sun haɗu, fakhshawhum, madadin ma ya ce ku yi shiri, sai ce fakhshawhum, ku ji tsoron su. Sannan bai ce ai Allah ya ishe mu. Da suka je suka zauna a wannan wurin, ku rike sunan wurin Hamra'ul Asad. Su kafiran Makka ina suka tafi na ga muku? Kuma ce ba ku rike ba. Ar-Rauha, nan suka yi sansani kilomita 75 daga Madina. Amma Hamra'ul Asad kilomita 15 ne, wasu suka ce 12 daga Madina. Nan sahabbai suka yi sansani. To ana cikin wannan hali sai ga wani mutum cikin kabilar Khuza'a ya baro cikin kafiran Makka sai ya zo ya musulunta. Sunan shi Abu Ma'ad ibn Ma'bad al-Khuza'i. Annabi ce da shi kai sabon musulunta ne. Je ka gaya wa Abu Sufyan da mutanensa kace ga mu mun dawo din. Ga mu a Hamra'ul Asad. Za mu zo mu kawo musu farmaki, su jira mu. To dama 'yan nasarar da suka samu a Uhud cikin tsoro ne. Da suka ji wannan barazanar, ai suka ji kafa mai ci ban baki ba. Kun san Muhammad da mutanensa. Wannan ana kiran psychological warfare, al-harbul fikri. Su karanta ana kai. Dama shi Abu Sufyan, matarsa Utuba ta ce da shi, Hindu ta yi kwalkwabo, na gaya muku wannan. Ta ce ba za ka sake taɓa ni ba har sai an jin ɗan fansa. Kuma ga shi duk sun musulunta daga baya. So in kana karanta alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, a wannan yakin Hamra'ul Asad washe gari aya ta sauko bayan an tsorata su kuma suna cikin tsoron. Allah ya ƙara masa sahabban annabi Muhammadu daraja, Allah ya ƙara musu yarda, ya ƙara musu wasila babba a gidan aljanna. Allah ka azurta mu da makwabtaka da su tare da sayyidul anbiya'il mursalin. So haka kenan jelar raƙon mu ta dawo ko mun faɗi wannan kenan. Za mu je ga tambayoyi kafin mu je karatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaman sallah fitattu muna da aliftirashu da attawarruku. Aliftirashu da kuma attawarruk. Aliftirashu akan yi raka'a ta biyu ne, an gane ko? Amma attawarruku zaman ƙarshe ne inda mutum zai zauna akan mazauninsa, ya malkasa ƙafarsa, yatsun kuma ya turo suna kallon ainihin gaba.
baka kusa kuma babu allo ballantana kila in ce zan baka misali tatbiqiyan, amma wannan ita ce amsar ka a takeice. wallahu a'lam wa bihi tawfiq. wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. amin iyyakum. malam a lokacin da muka samu kanmu a lokacin da ba a sallar juma'a a masallaci, na'am, sai kaga wasu sun taso daga wata jiha sun tsallaka wata jihar domin yin sallar juma'a. Idan ka auna tafiyar da suka yi ta kai kilomita 130. malam ya kunyi daga Adamu Hussein Makafi, Allah ya kara malam lafiya. amin. Ni sai nake gani wannan akwai kusan kuntata makai da matsa makai, tunda mun samu kanmu a wannan yanayi ba mu muka gaito abin ba ai, ba son ka ba sona ba, mai duka jalla jalaluhu Allah shi hukunta mana wannan, kuma baya hukunta wannan face akwai hikima ciki, ko ka ittilaye a hikimar ko baka yi ba akwai dai, an gane. Idan tsanani da muni sun kaɓarko, mu zantuna rabbana sarkin gwaninta, mu lura da kyau mu dinga nutso a fikira, mu zantuna rabbana sarkin sarauta, mu san komai akwai shi da hanzari ne, tsiya da fari kazalika har wadata. A cikin wasu waƙoƙi da na tsara da harshen Hausa akan coronavirus kwanan nan. Saboda haka kenan wannan abu ina kiransa ta'iya ta coronavirus, Allah ya tsare mu da ita. Idan abu ya faru a haka, musallama ma ubangiji. Saboda haka maganar mutum ya tashi kamar daga Zaria, akwai wanda ina Zaria sai ce ai malamu za mu je wurin ku can Kano mai sallah, kafin Kano din a samu lockdown. Nace me zafi shi ko ba wuta ba, za ku yi sallan ku a gida. Na biyu, ka tashi daga inda kake tafiya kisan kilomita 70 da wani abu, tazara ta kake tafiya, akwai sallar juma'a kan matafiyi ne? Saboda ka bana ganin mutum ya kamata ya makansa wannan takura, kar garin neman gira ka rasa ido, garin neman ka tsaye da sunna ka je ka faɗa ka. Na'am, abu ne da damuwa da cin rai kwarai da gaske, in kana jin labarai na wasu da aka ce ba juma'a, kwanda muka samu labari sai da ya mutu, juma'ar babu ita, shikenan sai aka ce ajali, dan labari ya zo mana misali. To komai na ubangiji da hikima, komai da tsari. Saboda haka ba na gani ba azanci bane ka ce sai ka tashi ka tafi wata duniya ka je kai sallar juma'a, kai sallar ka a gida har Allah ta'ala cikin ramarsa ya kawo mana daukewa da yayewa da kuranyewar wannan musiba. Amma wata dasisa ce da makirci, ha Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciyarsa. A ta gaya wa Allah. Tambaya ta gaba. Ta yiwu a ce ai tsakanin jiha da jiha iyaka suke da su, kuma duka bai fi kilomita ba, amma ana sallah a wurin. To kaga wannan ai ba za ka ce ya kai a ce ai yayi tafiyar da za ka ce akwai tazara ba. Yanzu ka ɗauki misali waɗanda suke ƙauyen ƙarshe na Ikara, na'am, sai su shigo garin Kariya a nan ƙasar Kiro, daga can ma za ka iya hango ƙauyen. Ina nufin kafin misali abin ya faru a munan Kano kenan. To kaga ya bambanta da wanda za a ce kamar daga nan Kano ya tashi tafi Zaria sallar Juma'a saboda akwai lockdown a Kano. Shine abin da nake nufi. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Allah, Allah ya sa mun dace. Malam wallahi wata matsala ce take damu. In na kwanta bacci sai na ji an zo an danne min kaina, kuma na kasa samun motsawa. Har na rika jin hayaniyar mutane, wani lokaci ma muryoyin waɗanda na sani nake ji. Ya salam. Kuma duk azkar da ake yi ina yin su na neman tsari, ina yi, amma har da Ramadan din nan kuma na ji an ce ana ɗaure shekaru a Ramadan, kuma ni kan kwanan nan abin yana damuna. Malam ne mai. To da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin babban riba ga mumini alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Bayan Allah waɗanda in masifa ta same sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ce waɗannan wato suna da gaishe-gaishe daga Ubangiji da kuma rahama. Ina roƙo Allah kuma waɗansu ne shiryayyu, ina fata Allah ya maka irin wannan gaisuwar, ya yi ma dukkanin wanda ke cikin damuwa da kunci ko shaka mana cikin kunci da ma Allah ya mana wannan gaisuwar. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka kwanta sai ka ringa jin ƙara kamar an danne ka da sauran, bai wuce shaɗan ne kawai. Shaɗan ne, domin ai kana jin wannan ne kila a mafarki ai. Sai dai idan kana nufin ka ce a gaba da gaba idanunka kiri har da muzu,
kake ganin haka. Amma ba haka ba galiban bacci ne. To kuma bacci mafarki kan zo mutum mafarki a mataki iri uku. Akwai mafarki wanda yake bishara ne daga Ubangiji. Mutum ya yi mafarki ya ga yana karatun Qur'ani. Ya mafarki yana ma iyayensa da'a. Ya mafarki gashi na a takaice wani aiki na alkhairi. Wannan bishara ce daga Allah insha Allah. In ya haɗu da kuma kirkin mutum yana farki. Na biyu akwai mafarki wanda yakan zo dagula lissafi ne, ya mutsa hazo ne, dagula ruwa ne daga shedan. Shine irin wannan. Mutum sai mafarki ya ga gashi nan shanu sun bi shi, yana ta kururuwa yana iyo an fafaro shi da gudu. Wannan mutum ya farka ya kalli hagu ya yi tofi ya roki Allah ya yi addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadhurrani fi dini wa dunyaya. Akwai mafarki iri na uku, wannan kawai ahlam ne da umniyat, burace dalibi ya ga a mafarki gashi na an yi jarraba har ya ci. To abin da ke zuciya kenan. Ko dan siyasa ya ga lokacin kamfen har ma ya ci zabe. Abin da ke zuciyar ne. Ko mutum ya yi mafarki yarinyar da nake nema har fa na angwance sai ya farka ganshi akan katifa, shi ba haka bane misali. To irin wannan yakan faru, ana kiransa al-umniyatun nafsiyya. Amma dangane da naka case din yayi kama da jinsin iri na uku, shedan ne da makircinsa. Kuma kaga saboda sharrin shedan zai iya cusa maka to ai ga ma wani ma da na sani na ji muryarsa, aha ya haifar da mai tsakanin ku gaba. Shikenan kawai sai da kaga yin sai ka daure masa fuska, ai kai na ji ka a bacci kana son ka kashe ni. To kaga shedan ne yana da sharri. Saboda haka wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah. Cewa da kai kuma gashi ana daure shedanu, kamar kai kana ganin naka ba daure maka ba kenan ko? In ba haka ba aya bane da ya tabbata a hadisi ai cewa akan daure miyagun shedanu a sa su cikin dakwarori. An gane ko? Ai ma'ana ce wanda take ishara zuwa ga wani abu. Ma'ana daure shedanu wallahu alam, karancin ayyuka na sabo sukan yi ƙasa sosai warwas a Ramadan. Ba haka bane? Ko da ba don wannan hali na zaman gida da ake ciki ba, kai ka sani ayyuka na ashararanci da badala sukan yi ƙasa a Ramadan. Shine ma'ana ai, wato ramzi na cewa lalle shedanu ana daure su. Ba lalle bane ka ganshi a daure da ankwa ko da kaza misali. To dan haka ka ci gaba da addu'a, zikirin nan karka daina, saboda wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'una. Ambaton Allah shine mafi girma. Za ka kwanta ka karanta ayatul kursi, gidanka ka nace makaratun Baqara, saboda a cikin sahih Muslim hadithin Abu Umama al-Bahili manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, iqra'u suratul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Kuna ce makaranta Baqara, riko da ita albarka ne, barin ta cizon yatsa kan haifar, kuma masu sihiri Baqara ta fi karfin su. Allah ya samu dace. Sai mu je ga مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. mai kenan da 29 lambar wannan aya a wannan sura al-Baqara. Har yau dai muna cikin gabar bayanin hukunce-hukunce na shari'a dangane da harkar saki. Allah ta'ala ce at-talaqu marratan, saki da za a iya kome to so biyu ne kawai. An gane? Sakin da a iya kome a dawo a ci gaba da rayuwar aure dudu biyu ne. Kenan idan mutum ya auri mace ya sake ta saki na farko, to cikin igiyoyi uku ɗaya igiya ta tsinke. Suka sake dawowa
aka haƙurƙurtar da juna ya kuma sake sakinta, to shikenan zai iya sake dawa da ita, amma iyakansa kenan. In ya sake na uku ba zai dawo da ita ba, sai ta auri wani. Shine abin da Allah ke nufi da at-talaqu marratan. Dama sakin da ake iya komai a dawo duka marratan shudi biyu ne. Tunda yake haka ne kuwa, fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ya rike matarsa a yanayin da Allah ya yarda da shi, shine ma'ruf, a yanayi na shari'a, a yanayi na mutunci da mutuntawa. Au in ya gaba zai iya zama da ita ba, tasrihun, ya sake ta bi ihsanin, a cikin hali na kyautatawa, babu wulakanci, babu cuta, ba cutarwa. Kaga nan doka ce das aka saukan mana. Wala yahillu lakum, in dai har an kai ga wannan jalli na saki, to baya halatta gare ku ku maza ku kwace ko karɓi wani abu da kuka ba su lokacin aure, ka ba ta kyauta, kai mata, to baya halatta ku karɓa, illa an ya khafa Allah ya qima hududallah, sai dai idan suna jin tsoro to za a yi wani abu ne na rashin mutunci, wato suna jin tsoro ba su bi dokokin Allah ba. To idan wannan ne ya faru kuwa, fa in khiftum Allah yuqima hududallah, idan kuna jin tsoron cewa ba za su tsayar da haddodin ubangiji ba, to fala junaha alaihi ma fi maftadat bi, babu laifi gare su ta yi aliftida. Aliftida shine ta bashi wani abu da ta san ta kai ya kashe mata lokacin bikin auren ko shanin aure, domin ta fanshi kanta. To kaga nan an shigo da abin da ake kira wato a sakin zobe kenan, ko kuma zobe, ya sunan shi, wato khul'i. Sai su yi khul'i, an takhtali'a wa taftadi nafsaha, kamar yadda matar Thabitu ibn Qais ibn Shammas al-Ansari ta bashi gonar da ya bata lokacin aure, ya rabu da ita. To khul'i saki ne ko ba saki bane? Ina jin mun tattauna a baya. Khul'i da yawa cikin malamai sun ce khul'i saki ne ba'ini, bainuna kuwa, wadda take kubra, wanda shikenan kawai kamar ya sake ta saki uku ne. Amma sahabbai biyu an ruwaito suna ganin a fasakhi ne, kawai dai auren duk igiya ta warware, ba zai hana ya sake dawowa da ita ba. To kun ga duk wannan aya a dunkule ta tattaro mana waɗannan ahkam a shar'iyya a gasu. Saboda haka dokokin ubangiji kenan. Allah ta'ala ce tilka hududullah, waɗannan abin da kuka ji su ne hudud. In ka ce hudud jam'in haddu, menene haddu? Haddu na da ma'ana guda biyu, ko dai ka ce haddi na shari'a, wani asaba haddan, wani ya kamata a yi masa haddi, to ai shi ma iyaka ne ai, ma'ana ga hukuncin da ke fassala tsakanin rashin masa hukunci da zuwan hukuncin, kaga haddi ne a wannan ma'anar. Akwai haddi kuma a ma'anarsa na ainihin alfawasil al-geografiyya, iyakoki, haddin Kano da Kaduna, haddin Kano iyaka kenan, sai ce hudud. To waɗannan da kuka ji haddodin ubangiji kenan. Tunda yake haka ne, fala ta'taduha, akul kuka ketare su. An gane ko? Allah ya misali shan giya kar a sha, in aka sha ta to an wuce haddin ubangiji. Kar a yi zina, an wuce haddin ubangiji, an ya'udhu billah. Kar a ci mushi, wato haddodin ubangiji kenan. To kar ku yadda ku ketare su fa. Ku sani wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ketare haddodin ubangiji, to fa ulaika humuz zalimun, waɗannan masu haddi, masu ketare haddin ubangijin, to su ne fa azzalimai. Zalunci kuwa yana ɗaukan ma'anoni iri-iri. Akwai inda zalunci ke nufin shirka ne kawai. Misali a cikin sura mai lamba 31 aya mai lamba 13, ai kaji annabi Luqman da ɗansa, shirik billahi inna shirk, ya kai ɗana kar kai shirka fa, lalle shirka zalunci ce babba. Kenan shirka ana shine zalunci. Araftum? Zalunci kan zo ana nufin zalunci a mu'amala. An gane ko? Fala tadhlimu fa inna anfusakum, kar ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni. To zalunci kenan.
amma zalunci duk yanda yake hadari ne. A cikin hadithin Ibn Umar cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Shi fa zalunci da kuke ganin sa duhu ne cikin duhunnai na ran tashin al-qiyama. To nan sai aka ce duk wanda ya ketara haddin ubangiji az-zalume ne, ashe wuce haddin Allah ma nau'i na zalunci ne. Araftum? To kafin mu dora ko kuma in ce bari mu sake dora zuwa ƙarshen aya din, in yaso sai in yi bayanin ƙarin haske akan yawan sake-sake. Har nake cewa na taɓa hararo wato abubuwa kamar 15 da sukan zamanto dalili na yawan sake-sake. Karanto mana aya ta gaba. وإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Tunda Allah ta'ala ce at-talaqu marratan, saki da ake komai duka biyu ne, da kuma bayanan da suka biyo baya, to yayi mata saki biyu ko saura igiya na, to sai Allah ce fa in tallaqa, in ya sake sakinta a karo na uku, to shikenan duk igiyoyin sun tsinke. Fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba ta halatta fa gare shi, ba ta halatta gare shi, ba ta itawa gare shi, shiwa matar da mijin, in dai har saki ya kai uku, to magana tana matarsa kuma ta ƙare. Ba ta halatta gare shi min ba'adu, bayan haka. Me yasa bai ce min ba'adi ba? Tunda min na daga cikin harufan da ke ma suna kasara, kuma ba'ad ai zarf ne, suna ne na zarfin zaman ko? To me yasa ba ta yi mata kasara ba? Sai ka ce ai da ba'adu da qablu zarfi ne guda biyu, dukkaninsu mabniyai a matakansu guda uku, wanda idan min ta shigo su, idan ka yanke su gabarin idafa sai su kasance mabniyai. Min ba'du sai ka ce min ba'du zarfu zaman mabnin ala dhammi fi mahalli aljarri bil idafati al manwiyya linqita'iha an al idafa wal idafa manwiyya ay min ba'di at talaq kenan. Misali lillahi al amru min qablu wa min ba'du. Araftum? To ba sa halatta min ba'du bayan irin wannan yanayi hatta tankiha zawjan ghaira, hatta tufidul ghaya. Wani malami ya ce wallahi hatta ta sha gara min kai, na kasa gane aikin ta. In ta ci karo da fi'ili mudari ta masa fataha, in ta ci karo da ainin suna ta masa kasra. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Araftum? Saboda baya halatta ta auri wani hatta ta komo gun mijinta kai ko? Sai ta auri zaujan, sai ce ghairahu, waninsa, sa ko dai shi, wanin shi ko waninsa. Ya daidai ne, amma yaranmu suna bata Hausa a yau. Akwai inda sa za ta karbo, misali waninsa, suka ji ai na ba sa littafin, wallahi in Najeriya suna wannan Hausar, ai na ba sa, na ce ke kulli kika ci abin nan, na ba shi zaki ci. So ba ko ina bane ake samu wannan lamirin ke zuwa, an gane ko? So da kanan wani miji waninsa zai karbo, amma na ba sa, wannan ba Hausa bace. Ku gyara ma yara idan suna yi, saboda yare alkhairi ne da Allah ya ba ka kare yaranka. Wannan zai sa in yi wata magana. Kwanaki anan kantin Kwari na ga irin masu harkar billboard, masu liƙa tallan nan, sai kawai sai na ga an sa this way to kantin Kwari, K-O-R-I. Nace duk Kano ko rasa Hausawa sai ku je ku ɗauko wasu can mutane, saboda an rena mana al'ada, hatta wasu masu kun bata mana. To kantin Kwari, yau Kwari ake cewa? Kwari ake cewa. KW, malama Hausa na koya ma yara ke mai tagwaye, to yanzu an cire tagwaye, an je an rubutu da wani misali.
bai kamata irin wannan ba. Na taba da dadewa na taba jin wani talla a rediyo Kano, ana tallan biskit mai rake, abinda suka rubuta mai reke, REKA, mai reke, yanda ka ganin. To da yake masu gidan rediyon akwai su da hikima, sai ɗaya yake ce kai dai ka ji ka mai reke ko mai rake, wato gyara suke yi a dace me yasa kuka basu, ku ce da su to in za ku rubuta advertisement ku zo, mu za mu je mu bata ma wasu yaran su ne a nasu yankin. To ya kamata mu ringa kishin na abu ne mai faɗi ai, saboda hatta wannan yaren da shi kake iyar da sako. Duk tafsiran da malamai kan yi a kasar Hausa ba da Hausa muke yi ba misali galiban, to Hausa ta zama tana da ainihin gata a bata haƙƙinta. Kar mutum ya dinga ɗirka bindiga na shirme a duniyar ita kanta Hausar misali. Araftum? Saboda haka yani asalin abin nan sai ce hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta auri wani miji waninsa, wannan yayi. Fa in tallaka, to in ya sake ta, to anan waye ya sake ta din, tsohon mijin ko sabon mijin? Sabon mijin. Jamil, tunda miji wa ya riga an kare ai. Fa in tallaqaha, to ina fa'ilin? Sai mu ce mustattiri ne ai. Kullum mun sha faɗa Ibn Malik na cewa ba'da fi'ilin fa'ilu, fa in zahar wa illa fa dhamiru nistatar. Wa ba'da fi'ilin fa'ilu, bayan fi'ili sai ka faɗi ainihin fa'ili. Ya ce fa in tallaqaha az-zawju thani, shine taqdirin ai. To babu shi, to sai ka kaddara fa in tallaqaha huwa, shine ma'anar maganar Ibn Malik al-Andalusi al-Jayyani. Wa ba'da fi'ilin fa'ilu, fa in zahar, in fa'ilin ya bayyana to madalla, wa illa in ba haka ba fa dhamiru nistatar, ka kawo lamiri boye sai ka ce huwa. Araftum? Fa in tallaqaha, subhanallah, hadin lamirin waye? Mabni ala sukun fi mahallin nasb maf'ulun bihi. أي فإن طلق الزوج الثاني زوجه kenan zamu ce ko matarsa. To nan kaga sai lamiri ya wakilci me? Lamiri mai wakilta anan ya wakilci suna, za ku ce Ibn Malik haka yace wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al huruf mudni, li shabahin min al huruf, wato suna, wato lamiri kan zo wakilci suna saboda kamanceceniya da suka yi. Fa in tallaqaha, in ya sake ta, to shikenan fala junaha alaihima. Junaha huwa al-ithm, babu laifi itlaqan, saboda la yace lamalu idan ta dunguri suna na nakira a duniyar korewa, to tana fa'idan da korewan korau ne. Takadiri shine ai fala ayya junah, da yace fala junaha alaihima, babu laifi itlaqan gare su an ya taraja'a, su yi komatayya. Mece ce komatayya? Shine komai ai. Kaga ya saki matarsa saki har uku, ko ba haka ba, sai wani miji ya aure ta, yau da gobe sai suka sake batawa, sai ya sake ta, shikenan ta dawo gun mijinta in suna so. Shine Allah ke ce babu laifi su dawo in zanna an yuqima hududallah, in dai sun tabbatar. الظن هنا يعني محل اليقين، أي إن أيقنا إن sun tabbatar za su tsaye da dokokin Allah. Wa tilka hududullah, abinda da kuke ji dokokin Allah kenan fa, yubayyinuha, da Allah ke bayanin su daki daki, liqaumin ya'lamun, ga mutane da ke da ilimi da ke da sani. Allah ka ba mu ilimi da sani mai amfani. To anan akwai matsaloli da yawa. Nan kaga an ce in ya sake ta saki uku ba ta halatta ga tsohon miji sai ta auri wani. To anan ne auren kisan wuta ke shigo, wato ko kuwa auren mai almuhallil wal muhallala lahu wa kilahuma mal'unan bi lafzin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to da Allah je ka aure ta, wallahi ina son ta, kawai dai sai ni ji ko sai ni duniya ba wanda nake so irin ta. To kuma gashi ka san a shari'a ba dama ta dawo na, sai ta yi aure. To don Allah je ka aure. To ai ni ban yi ne aure, babu komai, zan ɗauki nauyin komai. Ka je ka aure ta, zan ba ku ma gidan da za ta zauna, amma da Allah kar ka bari ta wuce wata ɗaya aurenka. Da ta zo ka yi wani dalili kawai, ka ce ka sake ta don ta dawo. To duk wanda ya wannan tsinanne ne a harshen Annabi Muhammadu. Duk wanda ya Allah ya tsine masa.
mu kuma ji tsoron Allah kada ake samun irin wannan alƙalin da ya san da irin wannan kwakudubar ya samu kuɗi ya ɗaura auren shi ma tsinanne la'ananne ne. Duk limamin da ya san da irin wannan murɗeɗeɗuwa aka zo aka bashi kuma an gaya mai gafata malam ga wannan ya karɓa saboda abin duniya shi ma la'ananne ne. To maganar ita ce sai shi ita matar da aka aure ta ita bata san an yi wannan deal din ba. Ita da ta yi aure ashe haɗa baki aka yi da tsohon mijinta aka ce kawai a mata sakin wulakanci. Ita bata sani ba fa. Suna da sabon mijinta haka kawai ce wance kawai na fasa auren. Me gida dalili ba ni na so ba, na ce ina so, na ce ba na so kuma. Halas ga takarda. To kaga an cutar da ita. An zalunce ta. Kuma ba zai yi ka ce wancan la'ana ta hauta ba. Dan ba da ruwanta ba da saninta ba. Sai daga to tunda yake haka ne barin tuntubi tsohon mijina. Dama abin da yake so kenan. To ta koma wurinsa laifi ne? Ba laifi ba ne don ba ta sani ba. Amma shi abin da yake nufi kenan. In ya bayyana gare ta kafin a yi auren ai shi ne ya ce a yi, to muna ba da shawara kar ta aure shi. Don fasiki ne to. Ƙwarai kuwa, ta ƙi shi manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Haka suka ce. Duk wanda ya gaggauta abu kafin lokacin da Allah ya tsara, to a yi masa uquba, a yi masa azaba ta hanyar hana mai wannan abu din. An gane ko? In har kika samu labari, okay, abin da kai kenan, to ni wallahi na fasa aure mazan aure ka ba. Shi kenan ya tashi da alhakin ya kashe aure, kuma abin da ya nema bai samu ba. Ina so ku sani, ana iya samun haka ne cikin al'umma a wannan zamani da muka yi nesa da tushen addini. Kai dai ka gan mu kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan da ke faruwa a kanmu, fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Akwai da yawa kaso mai tsoka na laifuffukan mu da rashin kirkin mu da rashin yi maka adalci. To ƴan uwa masu girma, ƙarshen shafi kenan da aka yi magana kan saki. Sai mu koma kan wancan magana. Na'am. Shi kuma mijin da matan ne suka haɗa baki ta je ta aure in kai auren ta kashe ta dawo. Kaji ko? Shi miji na biyun ba ruwansa bai sani. To kaga nan shi da mijin ne ita shi da tsohuwar matarsa ne suka haɗa baki. Shi miji na ukun bai sani ba. To anan kaga wa aka cuta kenan? Shi mijin na uku. Shi ne miji na biyu ko? Shi ne Bahaushe ke cewa auren mai kisan wuta. To ina ku kashe wuta kun buɗe wata wutar dai to. Tunda dai kun kisan wuta kun buɗe wutar da in ba a yi sa'a ba za a shige ta, Allah ka kare muka tsare mu. Da Allah ya kamata mu san da wannan. Me ke jawo yawan saki ne? Mu koma kan magana. Ni dai na hararo dalilai sun kai kamar 15. La'alla mu karkare tafsirin a wannan. Akwai lokacin da aya ta 171 ita kadai muka ja ta a matsayin tafsiri. Ko? Saki. Ba wanda zai ce da kai haramun ne a yi saki. A gidan manzon Allah a yi saki sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun yi. Qutailatu matar sayyidina Abubakar a yi sakin ta yi. Da yawa ya faru. Amma hadisin da ke cewa mafi kyamatuwar halal zuwa ga Ubangiji shine saki, hadisi bai inganta ba. La yasih. Abghadul halal ila Allah talaq hada la yasih, bai inganta ba. Amma bai kore kuma saki ba a san shi ba. Saboda duk abin da aka ce an haɗu kan alkhairi, to ai haƙuri. Sai abin da hukuncin Allah ya zo. To wani yake cewa da ni kamar da na gaya muku jiya, ya ce idan ka je kotunanmu a yau, yawancin rigingimu a kotu za ka samu kashi 80 cikin 100 dukkaninsu rigingimun aure ne. An aura an saki, an aura an yi saki, ko dai rigima aure ko kafala. Ya sake ni ya kwashe min 'ya'yana, a ji a yi ta rigima ya za a yi, ko kuma kaza kaza, ko baya ba da kuɗin reno da sauransu. Ga sunan abubuwa masu tarin yawa. Daga cikin abin da ke jawo sake-saken aure musamman a ƙasa ta yanki na da na sani, ƙasar Hausa, Allah ya ƙara ma ƙasar albarka, da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Kuma dole ne ka sani Bahaushe Allah ya masa kyauta da wani abu, riko da musulunci. Komai za ka faɗa game da shi da kasawa da sauransu. Amma kul
ka taɓa masa musuluncinsa. Har ina karanta magana ke da magana, wato wani bature yana ba da rahoto ne akan ƙasar Hausa, ya ce to ai shi bahaushe za ka samu karuwa bahaushiya, idan wani arne ya zo neman ta sai ta ce arnan banza ni za ka zo ka nema, mutumin banza. Kaga wannan babaro do kenan, yau ke me kike yin ba aikin banzan ba, amma wai saboda tsabar musulunci ta ce kai ina musulman za ka zo ka nemi aikin banza da ni, Allah kyashe ni. Wai shine suke rahoto saboda tsabar riko da addini, hatta a babauce su kagowa an tafi jirkice. Ta ce kaga mutumin banza ne za ka zo ka neme ni, wai suna bayanin madad tamassak biddin inda al-hausawiyyi. To mun gode Allah kan wannan ni'ima din, Allah kuma ya gyara halin mu. Abin da ke janyo yawan sake-sake, na farko fasadun niyya. Dama auren ba Allah aka nufata ba, shikenan sai Allah ya janye tanyansa da agajinsa da taimakon shi. An yi aure ne kawai saboda kyale-kyalen fuska, saboda yana da mota 'yar ubansu, ai babanta wane ne, in ka aure ta kila ka dan samu na canjin zubawa a aljihu. Materialism, almaddiyat su ne jagororin auren. To sai kaga Allah ya janye taimakon da yake bayarwa, tunda ka'idar shi ne ai komai dan Allah. To wannan masifa ce babba. Na biyu daga cikin abin da ku bi lissafi, kila tambaye ku, daga cikin abin da ke jawo sake-saken mutuwar aure, rashin tarbiyya daga gida. Dama ba 'yar tarbiyya ba ce sam, kawai dai 'yar zara ce, shi bai santa ba, tsintacciyar mage ce, ko kuma shi ne tsintaccen muzurun shi mato, domin shi ma ba nagartacce ba ne, ba a sani ba. Jiya ai na gaya muku, wata take gaya min tana kuka a gidana, take cewa na auri mijina 'ya'yanmu 3 malam, ban fahimci dan Ahmadiyya ba ne sai yanzu, ni kawai na bukaci mu rabu. Ka iske ainihin ba a sa Allah a zuci ba, abu kaɗan ka ji ashir, ka ji zagi, ka ji cin mutunci tsakanin juna, kaga rashin tarbiyya ne. Na uku, kintinkirin jahilci. Domin inda rashin tarbiyya, inda jahilci, dole a samu me? Jahilci. Zan gaya muku wani labari a ɗaya daga cikin ƙauyukanmu a nan arewacin Najeriya da na tafi shekara kusan 7 da suka wuce. Sai suka ce malam, tun da Allah ya kawo ka, da Allah wa'azinka ka taɓo wannan magana. Ce kamar ya? Suka ce akwai wani yaro da a cikin birni yake zaune a wurin kucen Kano, ya yi aure, ya zo ya yi kwanciyarsa da matarsa ta aure, ta wance zo mu je mu yi wankan janaba, sai ta fashe da kuka. Ta ce ka mai da ni 'yar iska, ni zan yi wankan janaba, ni karuwa ce? Wala yadda ka san almara, ya ce abin da ya faru kenan. Wai ita a iya saninta an aka ce a wankan janaba to karuwa ce ke wankan janaba. Sai ta je ta gaya ma uwarta, ta ce kyale shi, mutumin banza, ne da ubanki muna wankan janaban ne, rabu da shi, zauna abinki a gida. To kaga nan ina za ta fi? Shi yasa na sifata jahilcin da kintinkirin jahilci. Sai auren yi dalilin mutuwa kenan, saboda wai ya ce mutuncinta, an ce ta wankan janaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗi abu nawa? Na 4, maddiyat, abin hannu. Dama an yi auren bisa tsammanin akwai abin duniya ne, kwaɗayi yasa aka yi auren, sai an yi sai a ga ashe ba shi da komai. To kuma abin da ke jawo kwaɗayin abin duniyan nan, ƙyale-ƙyale. Akwai cikin samarin da labari ya zo mana, sai ya zo in ya je taɗi da yarinya, sai ya riƙe waya a inda take, amma ya riga ya haɗa baki da abokinsa, ce tsaya can kai taking position, ka tsaya, in ta zo zan buɗe hands free, ka kira ni. Da ya kira, dama na sun sanar da kai ne, wallahi ainihin kayanka ne a jirgin roga shi ne ya iso a Papa a Lagos. Sai ta masha Allah, masha Allah. Ita kuma tana ji, ta san za ta auri alhaji mai hadarin naira kenan.
miskini ya malam, sai ga ita kuma ta afu akan wannan abun duniya din. Wato wannan yakan yi dalilin mutuwar aure a matakin da ba ka tsammani. To dama ai dan me aka yi dan abun duniya, sai an yi auren ta ga ashe ba fus ba huhun ma'ahu, saboda an yi ƙarya da abun hannu. To wallahi a kiyaye. Abu na biyar da ke haifar da yawan sake-sake, zugi na ƙawaye. Ke yanzu za ki je ki aure da ƙuruciyarki, biki je kin ƙara ki ba, ki samu koda digiri ɗin nan, yanzu in ya zo ya mutu ya barki da yara fa. Sai a dinga turawa maza mutuwar. Yanzu in ya zo ya mutu fa. A'a, Allah cewa kullu nafsin, cewa kullu rijal nafsin ya ce ai misali. To sai ka iske wannan surutu na idan ya mutu ya barki da aya, sai ga an ziga ta, an mata famfo. Wancan ma gashin ta kare ainihin NCE dinta, har ta fara ainihin digiri, ta fara masters dinta. Ai da gidan su takardu na shaidan zur in ba a isa a ba wani lokaci. In ba a gyara su ba, su zama na zur. Ya danganta ai. Ina amfanin takardan da ba tarbiyya. To sai kaga a dalilin wannan aure sai ya mutu. Zugi na kawai. Da haka muna kira ga 'yan mata ku mai da hankali. Wata tana jin haushin kin samu miji. Allah. Ita ta yi kwante, ta ma shiga makaranta jami'an ne saboda babu wanda ya taya. Duk kareyawa ne wasu su daga ciki. Allah ya ba su mazaje na kirki. An gane ko? To da haka tunda ke kin samu, sai ta fito miki ta miki sharri. Ana samun wannan, a kiyaye. Abu na gaba da ke kawo mace-macen sake, gulma wuya. Akwai su gulma wuya. Irin tsofaffin nan da ke bin gida. To ke yan nan tunda kika zo gidan shi a tamfana ya baki. Yar gidan Alhaji Ciwake yau da aure ya kai ta Makka haso biyar. Kawai a hargitsa ma yarinya lissafi. Ka iske kamar tsohuwar arziki ce, ashe gulma wuya ce, to gulma wuya kenan. To wannan ma wata fakta ce babba da ya kamata a kiyaye a tsare. Ni na ɗauka idan kika zamanto gyatuma har yake ta samu mijin aure, za ki taimake ta ne wajen zaman auren da nasiha da faɗakarwa, ke ki mai da hankali, ki ji tsoron Allah. Kin gani yau shekarun mu 30 da ubanki ko da kakanki ba mu taɓa samun rigima ba. Haka ya kamata kila yarinya ta ji. Amma ba ki zo kina mata maganan atamfa nawa, me yake baki, kina cin nama a sati sau nawa. Me ka wannan magana? Na'am? Daga cikin abin da ke kawo sake-saken aure, takama da iyaye masu kuɗi. Na san lokaci ya riga ya cika, ku rike ku yi makin ɗin adadi nawa na faɗa. Karin zo gobe tambaye ku, ku ce ba ku san nawa ka faɗa ba. Na bakwai, sai ka, na takwas kenan, sai ka samu wasu iyayen yarinyar sai su raina kurwan mijin. Saboda ubanta mai kuɗi ne, kawai sai turo mata tikiti, gobe mai gida gobe za mu tafi Dubai. To ina nufin akwai wasu masu kuɗin da suke da irin rashin wannan tarbiyya din. Ban ce duka ba. Ka fiddawa mutum matarsa a gida saboda kana da kuɗi kawai. Shi kuma yana tsoro, wataƙila kana ɗan bashi ɗan taimako duk wata. Bawan Allah sai ce to Allah kai ku lafiya, a dawo lafiya. Amma da Allah in kin tafi kar ku daɗe. Allahu akbar. Bawan Allah ya iya. Allah kyashe mu da talauci. Wannan kaɗan ne cikin abubuwa da na hararo wajen 15 da ke haifar da yawan sake-sake barkatai taitai. Sauran da yardan Allah in Allah ya nufa za mu ci gaba gobe. Ku sani mun kwana aya mai lamba 230 daidai, haka ne malam? Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka share kuskuren daga zukatan bayinka, ka tabbatar da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.